wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So barkanku da sake zuwa channel namu na ajin koyon lissafi. So a previous class namu mun yi magana akan directed numbers. So yau muna son mu yi magana akan addition and subtraction of directed numbers. So mun muka da wannan question na farko 2 plus 9. So wannan in ka ga shi haka, wannan number naka na farko shine number da zaka fara a kansa. Wannan kuma shine zai gaya maka direction din da zaka bi. Wannan kuma shine zai faɗa maka steps nawa zaka ji. To kaga yanzu in ka zana number line ɗinka, origin ɗinka nan 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4. So in ka zana number line ɗinka haka, wannan na farkon shine zai faɗa maka pointin da za ka fara ƙirgenka. Kaga 2 ne, sai mu nemo inda 2 yake, gana inda 2 ne yake. Shi ne pointin da za mu fara ƙirgen mu. Wannan kuma shi zai faɗa maka direction da za ka bi. Hagu za ka bi ko dama. Idan plus ne za ka bi dama. Idan minus ne kuma za ka bi hagu. To kaga wannan tun da plus ne za mu bi dama. Sannan za mu bi dama nan kuma step tara ne za mu je. Shi ne wannan 9 ɗin. Tunda step tara za mu je sai ka fara ƙirgenka daga 2 nan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Kaga inda ya sauka 9, wannan shine ansan ka. Kaga therefore 2 plus 9 zai ba mu 11, shine ansan ka. Using number line kenan. Sannan wannan question na biyu kuma aka ce 8 minus 3. Kaga wannan shine inda zaka fara kirgenka. Wannan kuma shine direction da zaka bi. Wannan kuma shine number of steps din da zaka yi. To kaga yanzu zamu fara da kai 8, ga nan inda 8 nan yake. Sannan direction da zamu bi kuma wannan negative sign ne, minus ne, kaga zamu bi hagu kenan. Sannan in zamu bi hagu nan kuma step 3 ne zamu bi. Kaga shine wannan 3 din. Sai mun fara daga nan 1, 2, 3. Kaga ya falling anan, wannan shine ansan mu. Kaga therefore number 2 namu ya zama 8 minus 3, ansan mu shine 5. Sannan number 3 shi kuma aka ce minus 2 minus 3. Kaga minus 2 shine da wannan step din da zaka fara irgenka. Kaga sai ka nemo inda minus 2 yake gashi nan. Sannan wannan minus din yana nuna mana cewa hagu zamu bi kenan. Sannan wannan 3 din kuma yana nuna mana steps inda zamu bi. Steps nawa zamu je. Kaga muka fara daga nan 1, 2, 3. Kaga na uku shine minus 5, shine an san ka inda ya falling. So therefore minus 2 minus 3, kaga zai ba mu minus 5. Sannan na uku shi ma na uku shi kan ku ansa ko ku aje mana ansan ku a comment section. Mun gode da kallon bidiyon mu.